Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taron wuta bai bice kuma wacce ta mallaki beauty spa wallet. Muna gyaran jiki na mata. Kowane iri amare ɗan mata uwar gida kowace ta zo zanyi mata gyaran jiki. So yau zan koya muku wani turare da ake na lalle wanda yake gyaran jikin gasken gaske. Idan kina shafa shi a jikinki, wato jikinki zai zama kaman kina yin dulka. Yawancin mutane ba su san cewa lalle yana gyara jiki ba, lalle yana gyara fata sosan gaske. So akwai yadda zaki sarrafa lalle don ki gyaran jiki kuma jikinki yayi kyau ba tare da kin shafa mai ko kin shafa cream na bleaching ba. So na farko akwai yadda zaki bukata wannan spa salt ne shi ma zaki sa shi a cikin ruwan lallinki, sannan zaki bukaci madaran turaruka kaman bishira da shi wannan da nasa, sannan zaki sa mahallabiya dan kadan, amma shi mahallabiya ba dole bane, zaki sa madaran turarenki masu karfi. Sannan wannan shine garin lallin mu. Garin lallin mu ki samu ko garin lalle ko ganyen lalle watan garin, saboda yawanci suna yin dan nan aje na uddin mix da sabara ki ko ka so ana sa garin ba, kuma amma din da zaki samu ganyen da zai fi. So amma ni da yake na san inda nake siyan garin lalle na ba sa mix lallin su yake wani to sai na sai garin. So insha Allah ku biyo ni ku ga yanda zan sa. Sannan wa'annan su ne ruwan lafitan da zan zuba a cikin ruwan lalle, saboda ruwan lalle yana bukatar kanshi. Idan kina amfani da wannan ruwan lalle na gyaran jiki, insha Allah hajiya kanshi ko la haula wala quwwata duk inda kika shiga, idan ya huda jikinki ma, idan ya huda jikinki to sai kin wata ma ba ki saba, akalla ki sati biyu kullun kina shafawa. Idan ya huda jikinki ya kama jikinki to zaki kusan wata ma ba ki shafa ba, amma duk inda kika shiga sai an ji kanshi, saboda ko zufa kika yi zufan jikinki kanshin wannan da turaren zai dinga yi, sannan zai gyara jiki sosai. So saboda haka uwar gida zo mu je yaranyen kashe hada. Da farko zaki samu ruwanki, ruwanki a tukunya ki daura. Ina yi amfani da ruwan shafa tukunyar shafa saboda ya fi saurin tsotsa. Sai ki ɗebi lallinki, kamar ni yanzu nayi lalle mudu ɗaya ne, mudu ɗaya na lalle ne amfani da shi. So ki samu lallinki ki zuba a kan cikin ruwan nan. Idan kika zuba lallinki a cikin ruwan nan, ki tabbatar da cewa bai wani guda-guda ba ko kuma wani kwalla-kwalla a ciki ba, ki jujjuya shi sosan gaske. Idan kika gama jujjuyawa shikenan sai ki ɗauko wannan spa salt ɗin wanda ake yin spa ɗin, wanda ake gyara jiki da shi, shi ma sai ki ɗauko ki zuba. Amfanin da yasa muke sa wannan shi ne, shi spa salt yana cire dattin jiki ne, datti ke cire, sannan jikinki kuma yayi laushi, yayi taushin gaske. To ga ruwan lallin mu nan ya tausa, wannan da mu ya tausa ki bashi ya tafasa, ya tafasa akalla ya tafasa goma. Idan ya gama tausan shi, kada ki bar ruwan lallin ya kone, ki dai bashi dai ya tausa yanda ruwan lallin ki zai juƙo. Sai ki sauke shi akan tukunya, sai ki bashi ya kwana, ki bashi ya kwana sai zuwa gobe, sannan lokacin lallin ya juƙo a cikin tukunya a cikin ruwa ya juƙo sosai, sai ki bashi ya kwana. Idan kika bashi ya kwana, ki rufe shi. Idan kika rufe shi, ki bashi sai Allah ya kai mu gobe. Sai kuma ki zo kar ki zuba turaren lokacin ruwan na da zafi, kar ki zuba. To ga ruwan lallin mu nan ya kwana, alhamdulillahi ga yanan ya kwana ya kwanta. So yanzu ne za mu muku haɗi sosai. Sai ki ɗauko abin tatanki, idan ki ɗauko abin tatanki ki sa, sai ki tace wannan ruwan lallin. Za ki ga yayi jawur, yayi jawur. To wannan jan da zai yi jawur ɗin shi ne zaka gane cewa lallin lallinki bai kyau ba, kuma lallinki zai yi gyaran jiki. Idan kina amfani da wannan haɗi na lalle uwar gida, kin san Allah jikinki ba ma sai kin je kin wahala cewa a gyara miki jiki ba, ko ko a miki girka, ko ko a miki waye. Sannan kina muna amfani da shi idan mun gama mutum gyaran jiki na girka, muna amfani da shi mu shafa mutum a jiki, sannan sai mu ɗan mishi ɗan kaɗan ya tafi da shi. Saboda mene? Saboda gyaran jikinki ya daɗe a cikin jikinki sosan gaske. So ga lallin mu nan muna tacewa, za mu tace shi da ƙyallen tata. Zaki tace, idan kin gama tace lallin ki, ga ruwan lallin mu nan ya tatu masha Allah. So yanzu za mu yi mishi gagarumin haɗi da turaruka.
wannan ruwan lafinta da kike da shi ni ina sa ruwan lafinta gaskiya da yawa saboda ina son kanshin ya rike jiki sosai sannan ina sa oil perfume so akalla na sa ruwan lafinta kusan kala 10 na sa su na sa habiba na sa rose na sa su ud ud dinnan na sa scenario ba irin wanda ba sa ba kala kala so ga san zan dauko ruwan lafinta na zuba abin da yasa muke amfani da ruwan lafinta shine shi ruwan lafinta gaskiya wani sinadarin turare ne wanda yake rike jiki sosan gaske na rike jiki so insha Allah ki sa ruwan lafinta da yawa kar ki sa dan kadan madarar turare shine zaki sa dan daidai saboda shi madarar turare akwai wanda yake musu zafi a jiki sometimes wasu yana dan musu zafi yake ji turare yana dan zafi a jiki idan aka shafa ko sai ka sa dan kadan so ruwan lafinta ki sa shi maishi ki saki jiki ki sa ruwan lafinta ki maishi idan kika sa ruwan lafinta ki maishi sannan sai ki dauko madarar turaren ki sai ki sa shi dan daidai amma ki tabbatar da kin yi amfani da madarar turare mai karfi ana son madarar turare mai karfi tunda amfanin turaren muna sawa ne dan ya huda jiki mai kama jiki so ki amfani da madarar turare masu karfin gaske irin su ud ud dinnan so ga madarar turaren mu nan za mu zuba idan muka zuba madarar turaren mu amma a wannan kan ban zuba mahallabiya ba saboda mahallabiya is optional kuma sannan ki sani ki zuba mahallabiyan ki dan kadan ki zuba mahallabiyan ki dan kadan kar ki zuba shi da yawa saboda idan kika zuba shi da yawa zai kashe miki sauran madarar turaren ki ji baki ci karshe su kuma sannan ba kowa ma ke son kanshin mahallabiya ba amma akwai wanda idan na sa mahallabiya ba a ganewa kuma suna son kanshin shi so insha Allah wannan shine hadin mu na dilka amma na lalli amari za su amfani da shi o za su amfani da shi sannan ku sani ku biyo ni a YouTube ku je YouTube channel ina ku ga yanda na hada wannan turaren insha Allah za ku ga sauran yanda na hada shi insha Allah a YouTube channel ina in Allah ya yarda kun ga yanda zaki shafa shi a cikin ki nan yanda zai miki kyau ya miki dau so masha Allah gashi nan kullun zaki shafa shi dan ina maki shafa so biyu din ina shafa so dai har jaki kirin da jikin ki zai kas zai tade tade zai kyan gaske zai ban sha'awa kuma jikin ki ba ruwan ki da shafa mai na bleaching ba ruwan ki da shafa mai na wani hidima saboda haka biyo ni YouTube channel ina taron wuta baby kalli wannan bidiyo insha Allah Allah mun gode